kammala lalurorin sallah ba, yana da ƴaƴa, kila kayan sallar su suna can bai biya kuɗin ɗinki ba, ba a sai ma yara takalmi ba. Mata, ina da ƴa mata, ina da matan aure, ban sai musu sarƙoƙi da sauran abubuwan da ya kamata in sai musu ba. Sannan ga sallah tafiya ba tana da shinkafar sallah, ban yi cefin sallah in sai sauran su ba, ba kamo shi babu zato. Muna ga sallah asar nan sai ga 'yan sanda ranar juma'a da la'asar. Is abnormal a kama mutum a ranar juma'a kuma bayan la'asar. Mun yi sallar la'asar sai wani ya tunkaro ni, na buga na magana da Abdulmalik, nace da Allah ya taho da mota ya kai ni wani wuri. Nace taw, sai wani kawai ya tunkaro ni, malam wurin ka ne zo, nace taw, ashe dan sanda ne. Yace ana bi daka ofishin commissioner 'yan sanda. Nace commissioner 'yan sanda wannan lafiya? Yace an yi karar ka ne. Wai karata? Yana da waran sai ya dauko ya bani. Sai na ga wata kotu ta Kaduna, wai ita an ka kai karar Bello Yabo, 'yan sandan Kaduna sun ka kai karar Bello Yabo wata kotu ta Kaduna. Don haka an ka zo nan sai an ka laba ga 'yan, tunda su kaga ba su hurumin su zo su yi kame, dole su laba ga 'yan sandan nan. Sai an ka laba, sai an ta inda wata kotu nan Sokoto ta yi musu endorsing, an ka kai ma commissioner, shine an ka aiko gayyata ta. Sun ce to ku tafi gani nan zuwa, ai kun san Bello Yabo dadin yuka baya ka daga bandoki. Rayuwa ta ban iya gidan sau nawa kwamishinan 'yan sanda ko SCCID ya kire ni, ban taba fashin zuwa, ban taba resistant arrest ba da ɗai, don ni ban taba ɗaukar kaina mai laifi ba. Abinda nake yi ni aure na ba laifi bane. In ka ga mutum na tsoron kira yayi laifi, ni bai yi laifin komi ba. Ko ka kire ni na san dawo gida. Duk inda za ka da ni na san sai na dawo gida. Don bai laifi, kai ke zaton na yi laifi, at the end of the day za ta bayyana ban yi laifi ba. Wannan shine farau. In za ka faɗa da mutum ka binciki wane ne za ka faɗa da shi don kada ka ji kunya. To sai an ka shirya, an ka ce a kama shi ranar juma'a da mace. Don haka ƙarshe yayi na zo wurin kwamishinan 'yan sanda, ya ce to ga sunan 'yan sanda da Kaduna na ƙarƙa, don haka biyu za a tafi Kaduna. Nace to ai ban gaya iyalina ba. An ka ce malam ka tashi mu tafi kawai. Nace ku bari in sanar da iyalina. An ka ce a'a. To ka kira dan uwa, sai ni buga Mallan Ahmad. Kai Mallan Ahmad yazo, an ka ce an makara ashe muna isa gate, Mallan Ahmad ya iso wa gate. Ko shi ba a bari ni magana da shi ba. Yanzu don Allah wannan yayi kama da akwai adalci cikin wannan? Kaddara Bello Yabo yayi laifi, ku saurara mana. Kaddara Bello Yabo yayi laifi, shin mata na su sun yi laifi? To wa Allah ya azama hakkin mata na. To ba a bari in zo in settle, sai a haɗo ni da 'yan sanda, in sun kai miliyan guda su yi min rakiya, in zo in sallami mata na, in sallami ƴaƴana da in kankanta gidana, sannan in tafi. An haƙi bari. An ka ce in shiga mota kawai. Sai ni shiga mota. Yau ni saba shiga mota. Duk motocin da ni shiga ina sun haƙai ni. Ban dawo gida ba. Ita ma wannan da ni shiga na dawo ko ban dawo ba. Gobe ma a kawo wata zan shiga kuma zan dawo bi iznillah. Laifi ko an ce muku Bello ya bana da Bello, ga jama'ar Bello ya bana ne, in sun ku saurara. Yanzu ku don Allah kun yadda Bello ya mai laifi ne? Bello ya ba mai laifi ba da, an masu laifi. An san masu laifi Najeriya, Bello ya bai cikin masu laifi. Bello ya yana cikin masu hada cewa a ban laifi. Shi ne laifi na. Masu laifi faɗa nake yi a ban laifi, to shi yasa ni yi samaki ga masu laifi. Wannan samaki muna gudun sa? Wallahi ba, duk taron mutane masu laifi wallahi ni ba ni tsoron su. Su zo su yi layi in fuskance su mu yi faɗa da su ɗaya bayan ɗaya. Ban dogara ga kowa ba Najeriya illa Allah. Shikenan sai an ka tallabe ni wajen karfe 6 na marece, sai an ka tafi da ni. Mafara talata fara mun kai budin baki. Ga manan sai Kaduna. Karfe 1 saura minti 10 na dare da bindigogi wa wai me yayi, wai wa'azi yayi wa'azi. Wannan shine treatment din da aka yi ba mai wa'azi. To yanzu in an kama mu don an yi mana to annaci akan wa'azi, shi zai samu bari. Wannan yana samu bar wa'azin. Duk Najeriya wallahi ba uban da isa ya hana muna wa'azi. Saurara. Ko akwai shi? In akwai shi ya fito ya hana.
akwai mai ganin yana da kafi ko yana da mulkin da yake iya hana mu Bello ya ba wa'azi, in bai hana mini ba Allah shi ɗebe mishi albarka ya fito. What is there? Sai mi to, sai mi. Duk masu laifi Najeriya ai san masu laifi. Bello ya faɗi an mai laifi Najeriya da ake cewa ana mai sallah. Sannan to in kana ganin kamar kawa Bello ya fito annati ai bari sai nasa yayi sallah cikin sel. Yau Bello ya ya saba sallah cikin sel. Sallah 10 idi 10 ne yi tsare. Wannan na bada shi an na sha ɗai. To duk 10 da ni shekarun baya ba su kashe ni sai wanga. Wata ya? Idi 10 sallah idi 10 yi tsare gidan yari. Shekara 5 tsare gidan yari in ba sani ba sani. Ni yi sallar idan azumi 5 idin layya 5 don haka idi nawa kenan? Idi 10 kuma ba wani gari ba nan cikin garin Sokoto ina tsare prison na Sokoto sai da shekara 5 to je mage wani dare an bai gani ba. Na rance da Allah dun Najeriya ban san wani ɗa da mace ta tsuguna ta haifa wanda Bello ya buka tsoron ya gaba da shi ba wallahi dun Najeriya. Wallahi tallahi dun Najeriya na rance da Allah ban san wanda nake gudun mai gaba da shi ba. Mi za kai wanda Allah bai yi ba. Mu muna da yaqinin kullun yusibana illa ma kataballahu lana. Wannan abu mun yadda kullun makirci ne wasu sun haƙulla makirci ai haka suna ganin ka za a yi maganin bai ba ko ai za mu sa ya sallah cikin sel to sai me ne sallah sel ka rubuta Bello ya yayi sallah sel sata yi rubuta barawo ne rubuta in ba shege hake ba rubuta Bello ya sata yi ko ka rubuta matar wani an ka kama Bello ya nan mai wa'azi matar wani an ka kama shi da ita rubuta in ka isa ko kuma ka rubuta Bello ya kisan kai yayi wa misali da kes gare shi kisan kai yayi an tsare shi gidan yari yayi sal to in ba waɗannan ba ko robare ka rubuta Bello ya robare yayi ko ka rubuta Bello ya dan boko haram ne to amma in ka ce Bello ya yayi wa'azi duk wanda a duniya ya san Bello ya bai da sana'a da ta wuce mai wa'azi kuma bani bari wannan ita Allah ya azamin kuma na yadda da ita kuma ita zan ci gaba da yi wallahi har ƙarshen rayuwata kuma duk wani wanda ke ganin yana wani abu wallahi sai Allah ya gaje da shi sai Allah ya nuna mai komi bai iya yi jemage wannan irin dare an bai gani ba kamu an zo an kama ni da safe an kama ni da yamma an kama ni da dare karfe 1 na dare wata rana yan sanda sun taba zuwa nan da bindigogi su 7 kowa da yake 47 an ka samu karfe an haka ma kaurar gida na yi bacci na farka ni ji an kaurar gida kamar haka ni tashi firgice ni zo ce zuwa ne suka yan sanda ne yan sanda daga ina daga nan zuwa ni ko mama ta ce suwa ne da yan sanda ce kakkafe da barci ce ai wallahi in bai hita ban ko mu wa'azi nace wallahi in ban fita cikin daren gaba wallahi ban saki wa'azi in bari sai da sahi da wanda kai wani dauka dan sanda mai laifi yake ne Bello ya ba mai laifi ba in kuma mai laifi nake a taya gwada min laifin ni shirya ni dauke makullin mota ni ce sai ta a dauke min mota ta ga inda za a kai ta ni shirya da sauran abubuwa ni fito kai ni bude gate ga su 7 kuwa da yake fa ni ce lafiya ana neman ka office ni ce ana neman office ku zo karfe 1 na dare nan ne don mi da ku zo da rana ba ko yanzu kuka samu labarin Bello ya yayi robare sun ka ce ni ce wa'azi ne wallahi in sama ta 7 za ku ji hani ban barin wa'azi an ka shiga wata ni wani makiri nan cikin su ga ta mallaka dace ban so magana banza in mun ka zo ka kashe ni na kiyaye hankuri ka ce in yi hankuri ruwanka ai ko ka an kai ta ni ko an ka zo da ni a kashe ni an ka zo muna zuwa an ka bude sel sai ni iska mallam Musa ko an shige ka an ka bude sel cikin daren nan an kama mu sai gobe an kai mu kotu an kai mu gidan yari shekara ta 5 tsari gidan yari kuna da labari ko ba ku da yanzu kwana nawa ne tsaye kwana 3 don haka wanda sun kai makirai kwana 3 in cikin wutar jahannama na Bello ya muke gudun kwana Allah ko ina kwana Allah ka shirye da mu to dai yanzu abu da an namu shine godiya ga Allah wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin
sun kulla Bello yabo makirci, Allah ya kulla musu. Bello yabo ya ketare makircin su, amma su sun kasa ketare na Allah. Jama'a sun kunyata ko ba su kunyata ba? Sun kunyata. In dai duk abin da aka yi da wanda an hashi da yayi da an kai da kullu da hana dare kwanan da an kai kullu duk ya zan kwana uku da ba ketare na cikin kwana mun ga da waɗannan. Wasu zo su kulla kuma wanda ke ganin yafi waɗanga iyawa ya zo ya kulla. Duk wanda ke ganin yana da wani makirci da yake ya kulla ma Bello yabo ya fasa, Allah shi ɗebe mai albarka, zo ya kulla. Ina tabbatar da shi Allah ya gajar da waɗanda haka zai gajar da shi. Ba mu dogara ga kowa ba illa ga Allah. Mun ka zo sai mun ka iskan mu wasu maganganu, wai ana cajin Bello yabo ya zagi wani, ya ci mutuncin wani, ya ce wani makaryaci ne. A dace to wannan mai to so what an zage ko ba a zagi. Jama'a wa shugaban kasar Najeriya ana zagi ne ko ba a zagi ne? To an ka zagi Buhari duniya wa ba a zagi. Hita batun Buhari yau in ka cire Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wahi kowa daraja cikin al'ummar musulmi ba sahabbai ba. Don Allah kuna ji ana zagin sahabbai ko ba yi? Don haka wanda ya san ciwon kai ne har yana buɗe baki ce wani ya zage shi. Yanzu ga Bello yabon da ake cewa yana zagin mutane, ni ga yini zagi nawa ake yi min? Ko ga wani matsala mutum nawa ya zage ni? Kike ta ga kara commission da rauni ya zagan. You are stupid. Ka zama sakarewa. Shi commissioner da za ka kai makara ana zagi ne ko ba? Tambayi shi 'yan sandan da aka karkashe su zagi. Waiwa kai ya gani bai kai. To wannan duk zaka ji. To muna godiya ga Allah. Wayan walwale muna wannan makircin. Allah mun gode ma. Mun gode ma Allah, ka sani bamu da kowa bamu da komai sai kai. Allah mun dogare ka, mun ka dogara, Allah ka ci gaba da zama gatan mu. Bayan Ubangiji kuma ka san shi Ubangiji in yana son yayi abu sai yayi amfani da wasu.